Alhaji Mustafa yake ba mu labari na taba ga ya muku wannan abin da ya faru anan cikin anguwansu wata mata ce take nakuda cikin dare tana bleeding hankali ya tashi mijin ya fito bai da abin hawa ya roki makwabcin su ya taimake su da mota a kai ta asibiti yayi wala motar da ake fita da ita ba ta nan an fita da ita ba a dawo da ita ba kaga ai motar hawarsa kenan ba za a dauki mai nakuda ba ya hana da safi ya fito sai ya ga kofar gidan makwabcin a tare sai ya tambaya me aka ce matar da aka nemi aron mota akai ta asibitin nan ne ta rasu kaga mota ta zama motar banza ai motar ka wadda ma tafi dacewa a dauka irin wadannan to shi yana ganin wata kilkara bata mai mota da jini kara bata mai mota da kazanta ko kuma motar ta wuci a dauke talaka a ciki mota dai ko ka so ko ka kiza ku rabu da mota za ku rabu mota za a zo a sa ta a gado wani ne zai zo ya auri matan kai hau motar haka ne ko ba haka ba haka ne to ku shiga cikin hidimar bayin Allah ɗan uwa masu albarka mu dukufa wajen addu'a musamman a cikin wannan wata na Ramadan wa kasar mu matsalar kasar mu banda ubangijin mu ba mai warware mana ita mu dukufa a Ramadan da roƙon Allah kan kasar mu Allah ya zaunar mana da kasar nan lafiya waɗannan fitintinu da suka addabe mu Allah ya dauke mana wannan tsanani da kunci da ake ciki da tsadar rayuwa Allah ya dauke mana